yawo ban ce a mafarki ba, a zahiri nake faɗa. Na ce maka kamar wanda zai ce maka yanzu ya gama cin abinci da manzon Allah, wannan makareci ne kada, ƙarya yake gaya ma. Amma ya ce maka yayi mafarki sun ci abinci da manzon Allah, shikenan yayi mafarki ne, ba za ka ƙaryata shi ba idan ƙarya yake yi shi da Allah. In kuma da gaske yayi mafarki ya ga manzon Allah, shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai duk wanda ya ganni a mafarki to lallai da sannu zai iya gani na a zahiri. Ma'ana malamai suka ce abin da ake nufi a nan, idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki kuma ganin da yake nuna cewa manzon Allah ne ya zo maka da siffofin da ka karanta shama'il Muhammadiyya, ma'ana littattafan da suka faɗi siffofin manzon Allah ka karanta ka san su, don haka sai ka gan shi sai ka gane cewa wannan manzon Allah ne, to manzon Allah ya ce tabbas shi ɗin ka gani, sannan kuma da sannu za ka gan shi, ma'ana da sannu za ka gan shi a lahira. Idan ka je lahira za ka gan shi, shi yasa ya ce da sannu idan ka je lahira za ka ga manzon Allah sallallahu, ma'ana kamar yana maka bishara da cewa ka ci gaba da abin da kake yi na takawa da tsoron Allah da yi masa da'a da biyayya, da sannu akan haka in ka toge to za ka tashi cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu ciki, ina fata an gane. Amma ba wai kuma yana nuna maka cewa idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ya zo ya baka wata sabuwar ibada da wani salo na kaza ka zo ka gaya wa mutane ko wani sako ka gaya wa mutane ba, wannan kuma duk wata tatsuniya ce daban. Yace sannan kuma wanda suke cewa yauwa sun gana da manzan rahama a mafarki su ma ba gaskiya bane, sometimes har su ce ya ba su wani saƙo su isar zuwa ga al'umma musulmi baki ɗaya, shi ma wannan ba gaskiya ba ne? Ma'assalam. Wannan duk ƙarya ce. Duk wanda ya gaya maka wai ya haɗu da manzon Allah ya ba shi wani saƙo ya kawo wa al'umma, to ƙarya yake yi. Yawwa ƙarya yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas za ka iya yin mafarki ka ga manzon Allah, sannan za ka iya yin mafarki ka ga shedan ya ce maka shine manzon Allah, dan manzon Allah bai ce shedan baya yin ƙarya da shi ba, cewa dai yayi shedan baya kama da ni. Shedan Allah bai bashi damar ya iya rikidewa ya zama kamar manzon Allah ba. Amma akwai makaryaci da ya kai shedan ne? To ka isa ka ce ba zai maka ƙaryar cewa shi annabi bane? Zai iya maka ƙarya ce shi annabi ne idan ya fuskanci cewa kai din dama baka karanta shama'ilul muhammadiyya ba, dan haka baka san siffofin manzon Allah ba, baka san ya yake ba, kawai ka ga mutum buzu da wani gemu yana jan ƙasa da ka ganshi duk jikinsa kamar ciyawa, sai ya zo ya ce maka wai shine annabi. Shi ka ga mutum dan kudirdiri dan guntu ya ce maka shine annabi. Kaga kana daga zarar ka karanta wannan littafin akwai siffar da kana gani sai ya ce maka shi annabi ne, zaka ce ya kai shedan ne. Kuma galibi irin waɗannan ɗin wanda ba manzan Allah bane ba suka gani da gaske, shi yasa idan suka zo su ce to mun zo muku da wata sabuwar ibada, dan haka daga yanzu a dinga yin salati mai kaza, ko na baka salati kaza, wannan salatin nawa yafi salatin Ibrahimiyya. Wallahi shedan ne ya bashi, ya fi salatin Ibrahimiyya daraja, ya fi shi kaza, kai ya fi alƙur'ani a sauke ƙur'ani sau 6,000. Ai daga kaji wannan kasancewa shaidan ne. A ce maka ga wani abu da ya zo sabo, wai wani ne ya zo ya kawo maka wai shi ne annabi ne, kuma amma ya fi alƙur'ani sau 6,000. Ka san ya zo ya yaudare ka ne, ya raba ka da Allah. Yana so ka ajiye abin da manzon Allah ya zo da shi, ka kama nawa nasa, kuma dama abin da shaidan yake so kenan. Shi yasa shaidan yayi wa Allah alwashi cewa mi sai ya rudar da mutane, sai ya batar da su, zai zo ta gaba ta baya ta sama ta ƙasa ta ko ina, yace sai ya tabbatar cewa mi mutane ba su zama cikin masu godiya ga Allah ba. To Allah subhanahu wataala ya kare mu. Da haka duk wanda zai ce maka ballantana irin karerakin da ake yi, ka ji wai mutum ya ce maka to ba matsala, faɗa min sakonka yau za mu je mu gana da manzon Allah da daddare. Kai ka ji wata yaudara dan Allah, wato shi mafarkin da zai ma shi yake zaben da waɗanda yake yi. To duk waɗannan waliyan ƙarya ne, waliyan shaidan ne. Akwai wani littafi da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta, Al-Furqan bainal haqqi wal batil, ko Al-Furqan baina awliya'ir rahman wa awliya'ish shaitan. Wannan littafin ya yi bayanin waliyan Allah da waliyan shaidan, a ciki ya kawo misalan irin waɗanda za su ce sun ga manzon Allah. Akwai wanda ma yake cewa shi Allah ya gani ya bashi sabon addini, don haka manzon Allah ma ya zo ya isar da zuwansa ne.
sai ka karanta irin in kana karatu za ka yi ta ganin kwamata kala kala. Allah ya samu dace. Dan haka wannan shirme ne duk wanda ya gaya ma wannan ƙarya ne, amma in mutum ya ce maka yayi mafarkin manzon Allah ba ka ƙaryata shi ba, saboda ai mafarki ya ce yayi, amma sai ya zo ya ce maka amma manzon Allah ya ce min idan an idar da sallah in daina yin wannan azkar da ya karantar in koma ina yin wani zikiri da ya bani, to shedan ne. Yanzu ya sa ka za ka ajiye sunnar manzon Allah ka kama sunnarwa, sunnar shedan, za ka kama bid'a. Yawwa duk wani zikiri da za ka yi a duniya manzon Allah ya karantar da yadda ake yin sa, kawai abin da aka dora ka shine biyayya. Wa in tudi'uhu tahtadu, haka Allah ya faɗa, idan kuka bi manzon Allah kun samu shiriya. Dan haka shiriya tana tattare da shi. Amma sai ya zo kai mafarkin manzon Allah sai ya ce maka wani kana wasa da ibada, ka dinga yin sallah akan lokaci,